Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A bidiyon mu ne insha Allah zan muku bayani ta yadda za ku samu kudi a cikin TikTok account ɗinku da tsare-tsaren da ya kamata ku bi domin ku samu kudi a wannan lokacin ko kuma social media ma gaba ɗaya dai harkoki yanda za ku bi a hankali ku samu kudi a tattare da su. Idan wannan ne farkon bin wannan shafin na wannan YouTube, ku tabbatar da cewa kun danna liking sannan kuma kun yi sharing din bidiyon nan, sannan kuma ku yi subscribing. Za ku iya kafar link din ma ku sa a bayan ɗinku domin ƴan uwa da gani su gani su ma su karu. Saboda gaba ɗaya yanzu harkar neman kuɗi ta koma media. Naira an kunkula darajar kuɗin mu yanzu na Najeriya gaba ɗaya ya lalace. Wace harka za ka yi yanzu don ka samu kuɗi a dinga biyan ka da dala? To wannan an kauce wannan abubuwan guda uku da zan faɗa ma gaskiya babu abin da za ka yi ka samu kuɗi sama da su. Misali a media wanda ba sai ka sa kuɗi ba za ka yi amfani da su. Akwai harkoki da yawa wanda ake neman kuɗi da su wanda za ka iya sa kuɗi ka samu, amma wannan wanda zan kawo muku ba tare da ka sa kuɗi ba, ƙwazon ka shi zai nuna maka yanda za ka samu kuɗi. Ka tabbatar da cewa kana jin bayanai kafin ka je ka shiga tsunduma cikin bidiyon nan. Wani sa'in rashin jin bayanan da za a yi maka ka ƙaru shi ne zai sa ka je ka tsallake ka je kai abin da ba daidai ba. Me media take so? Tana son mutum mai jajircewa, dole sai ka dage. Yawwa, sai ka dage. Babu abin da ake samu sai an sha wahala. Ko me za ka yi a rayuwa? Kai ko ɓarawo ne zai sata sai ya sha wahala ke samu. Abu na farko shi ne zan ɗora muku bidiyo ta yadda za ku samu kuɗi a TikTok gaba ɗaya insha Allah. A yau zan ɗora muku da tsarukan da za ku bi ku samu. Sannan zan koya muku yanda ake buɗe US account a bidiyo na gaba. Yau dai zan nuna muku ta yadda za ku samu a nan Najeriya kenan. Bayan wannan a na gaba kuma zan nuna muku ta yadda za ku samu kuɗi a TikTok, US TikTok kenan. In dai kuka buɗe wannan shi ma insha Allah ana matuƙar samun kuɗi da kuma yanda za ku je ku ciro wannan kuɗaɗen nan. Amma ku tabbatar da cewa kun zama content creator, ku dinga creating ɗin bidiyo. Ko da baka saba riƙe irin ka ɗaya a gaban kyamara ba kana magana, ka dinga dagewa kai insha Allah. Kada ku manta ku mana subscribing a wannan channel ɗin namu. Bari in je in ɗora muku bidiyon yanzu nan. In ku kalla ku tabbatar da cewa kun yi sharing da Allah, ku danna mana kuma subscribing, ku tabbatar da cewa kun danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora bidiyo za ku ji an sanar da ku. Bari mu samu muku bidiyon ku. Abu na farko, muddin TikTok account ɗinka ka tabbatar da cewa ya kai 1,000, ka tabbatar da cewa ya kai 1,000. In kuma ya kai 1,000 ka tabbatar da cewa ya kai 10,000. Abinda aka fi bukata kenan account ɗinka ka tabbatar da cewa ya kai 10,000. Kuma sannan kana abubuwa akan account ɗinka, don ba zai yi ba a ce baka abubuwa kawai bidiyo kake ɗurawa ka ce za ka samu kuɗi. No, ba a haka. Dole sai ka fito kai ma kata da kwalaka ko kai kwazo. Da fari idan ka shigo kan profile ɗinka kamar haka da na shigo na, kun ganin inda aka sa subscribing na kusa da Instagram ɗin nan subscribe, to za ka fara danna wannan wajen. Shi wannan subscribing ɗin da kuke gani shi ma ana samun kuɗi, ba ma ƙaramin kuɗi ake samu a subscribing ba. Misali tunda wannan watan ma na cire kusan naira 340 da 42, dala 200 daidai na samu. An sai dalar nan 1,700 da naira 10,000 haka aka sai dalar nan a hannu na siyar. To kun ga irin dalolin kenan. Misali wancan montin kuma na samu dala 155, kun gani dala 355 kenan. Ashi nan na danna kan abin. Yanzu haka wannan mont din bari nuna muku balance ɗin da muka samu a cikin wannan watan. Zaka zo ka danna inda ka sa update payment setting. To wajen zan danna yanzu ina tunani ko a nan cikin zaka ina da wasallon dalolin. Yanzu haka ina da dala 13, ba za ka iya cire wannan dalar ba, dole sai ka fita kai 50. Sannan yanda za ka yi ka samu subscribing, shi subscribing wannan fans ɗinka ne za su dinga ma subscribing. Menene fans ɗinka? Dole sai ka kasance kana yin live. Sai kana yin live video dole. In dai baka yin live video ba za a ma subscribing ba. Sannan masoyinka su zo su ma subscribing, ka tara wannan subscribing. Kun ga wannan account ɗin ina da mutum biyu active kenan, ga su can mutum biyu ne suka mu subscribing a wannan account ɗin yanzu kenan. A hankali za ka ga da ya kai dala 50 za ka iya cire abinka. Wannan hanya ta farko kenan. Abu na biyu kuma, na biyu shi ne TikTok video gifts. Za ka zo ka danna inda aka sa TikTok studio kamar nan wajen. Bayan ka danna TikTok studio za ka ji da ya buɗe. Kun ga monetization abinda muke da shi ga shi nan, subscribing, sai live video, sai video gifts, sai kuma work with artists. To video gift ɗin nan ga shi nan zan danna muku. Bayan ka shiga video gift dole sai ka kai 10,000 za su baka damar wannan ya buɗe. Za ka danna wajen alamun buɗe na, kun ga na buɗe shi. To shi ne mutum zai iya ma kyauta ta comment section. Shi ma ana matuƙar samun kuɗi da shi wanda dare da zai zuwa balance ɗinka. Ana matuƙar samun kuɗi da wannan, kakkuyi wasa da shi. Abu na gaba shi ne, kun ga work with artist. Nan wajen shi kuma in dai har ka kai 10,000 shi ma dole sai ka kai 10,000. Bari mu buɗe ku ga yanda ake amfani da work with artist, musamman masu bidiyon nan kuna hawaƙa, waƙoƙinku suna zuwa viral.
to ya kamata ku zo ku ci wannan harkar ba karamin kuɗi ake samu kun gani gashi nan cup court challenging alert in ka zo ka zabi wakar da kake so misali duk ga wakokin nan misali bari mu zo mu plan din guda ɗaya bari mu dauki wannan ta farkon misali in ka dauka misali gashi zan dauka zamu jira ta bude kun gani to gashi nan abin da suke so a tough mutum na farko kana da dala 65 na biyu kana da dala 75 na uku yana da dala 22 na hudu kuma duwa na goma kana da dala 12 to bari ku ga tsarin da suke so kika zo nan dukkan karanta abubban da suke so sai ka zo kai using da wannan sound din use this track kadan an kai sai kai submit kai first din kuma ka riga da kai first na mun ga waka nan daga sama zakai adding dinta to favorite sai ka dauka sai ka je ka hawo ina fatan kun gani wannan shi ma indai ka cika wannan sharuɗin za su baka wannan kuɗin sai ka dawo baya mun gama da wakwai ta artist kun ga hanya biyu kenan na nuna muku ko bari in ƙara nuna muku wata hanya ita kuma shi kuma hanyar live gift wannan live video kenan shi live gift in ka je ka bude akwai gifts dinka wanda mutane za su dosu dinga supporting dinka suna baka roses to wannan roses din kuɗi ne wannan hanyar hanyoyin su ne wanda aka fi samu kuɗi da su a TikTok amma in ka dore video TikTok ba su fara biya ba sun kusa su fara biya insha Allah kun ga ko yanzu estimate throughout last 7 days kun ga jiya na samu wannan dala 6 da wani abu kwatan kwacin ya kai kudin 10,000 da wani abin kenan ko to shine in kuɗinka kuma sun taru zaka dawo baya ka danna wajen balance alamun nan ka shiga setting and privacy kun ga na shiga setting and privacy nan inda aka sa balance wajen zaka zo ka danna misali ga balance ina na danna ba da ku ga ya bude yanzu nan to kun ga balance ina yanzu haka ina da 500 da wani abu a ciki to anan haka za ka ga kudin ka sun taru ka danna kai withdrawing din abin ka idan kun ji dadin wannan bidiyon kada ku manta ai follow ai like and share domin samun ingantaccen bidiyo irin wannan insha Allah a gaba zan kawo muku bidiyon tender za ka yi boosting din account din ka kai maka zama ana kallon bidiyoyinka.